mu koma gwamnatinmu, 'yan siyasanmu, 'yan kasuwanninmu, talaka mu mai fesin reality. Duk abin da ya shafi ba na Najeriya ba mu ɗauke hannun mu akai, because shi wancan dala za a siyo shi, mu kuma ba mu da ita. Gwamnati ki komo ki duba Allah, duk wani tsari na noma kar a sa siyasa a ciki, a ba wa manoman tsakaninsu da Allah. Manoman nan su duba Allah. Duk in ka karɓi kuɗin kayan noman nan ka je ka kashe shi a harkar noman nan. A lokacin na gona ta an zo an raba mutane iri na alkama, suka rika yin kunun alkama da iri mai mugun tsada. An ba su injin ban ruwa, ga inyamuri a can ko ga wani mai kayan a can gefe ya ɗauka ya ba su a naira 44,000 ya koma sun sai dama 22,000. Wannan shine abin da gwamnatin tarayya ya kamata ta yi. Enforcing za ta yi, sanitizing ɗin abubuwan za ta yi, geomapping ɗin gonakin nan za ta yi. An san gonarka, an san nawa za ka samu, an san nawa kake bukata a baka kai aikin nan. Amma shigo da abinci, gidanka ne yana gobara